Ka kalle su ce fa waccan za ta dan bada ma'ana fa. waccan doguwar ni ita nake so. Doguwar? To ni ka bar mun gajeriya. To kuma normal ka kai ka san ni. yan mata. Gajeriya. Doguwa ke ki dan mana babies. C'est quoi? Je sais quoi? Dan Alhaji mu ne yan Alhaji ba. C'est pas comme ça. Mu ne ba? Mu ne. Samu. Ni ne wallahi ba sai mu ba abi ne ni ne. Wallahi kai tace abokina kai kasuwa. Ni ne wannan aiki Sultan. Kina da kyau fa. Tana saka. Wallahi tana son ka. Na za mu dan yi lokacin din chilling. Mu je ko? Yan mata.